Halo, kana magana da Constable Bala daga Kare Kanka Division. Idan faɗa ne dan na ɗaya, idan rigima ne dan na biyu, idan ƙwacen waya ne dan na uku, idan 'yan fashi ne dan na huɗu. Oh, 'yan fashi ne ha. Idan 'yan fashin wuƙaƙe ne da su dan na ɗaya, idan barandami ne da su dan na biyu, idan manyan bindigogi ne da su dan na uku, idan suna ɗauke da bama-bamai dan na huɗu, idan suna ɗauke da dukkanin makamai dan na biyar, su duka suna ɗauke da bindigogi, wuƙaƙe, barandami, bama-bamai, bala'i. Yallaɓai baka da hankali. Wato bayan 'yan fashi suna ɗauke da manya-manyan makamai, barandami, wuƙaƙe, bama-bamai, shine har ka samu daman kiran 'yan sanda mu zo mu mutu. Kaga Alhaji, ka nutsu, ka tsira da ranka, su kwashi abin da za su kwasa su tafi. Mu ba sojoji bane. Kan baka shawara ka samu wani lungu ka ɓuya, idan suka gama fashin suka tafi. Bayan kwana 3 za mu zo gidanka mu da mutanen mu yi bincike. Za ka iya ajiye waya, za mu kira ka gobe. Ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.